Mai sauraro, a yau ne muka samu wani ƙawataccen labari akan wannan jarumar ta Kannywood wato kuma Rahama Sadau, wadda yanzu ta bar Kannywood ta koma Bollywood. Domin kuwa yanzu haka Rahama Sadau ta fara fitowa a wani shahararren fim ɗin Indiya wanda za a haska muku a 2022. Domin kuwa Rahama Sadau ce ta fito a cikin jarumar, domin kuwa hakan ya girgiza jaruman Kannywood gaba ɗaya. Domin ganin Rahama Sadau a cikin fim ɗin Bollywood. Dama Rahama Sadau tana da burin yin fim ɗin Indiya, domin kuwa a can tai karatu ta kai wajen shekara 7 a masana'antar fim ɗin Bollywood. Tana so a sata a cikin fim, to amma sai gashi wannan karan an sata a cikin wani gawurtaccen fim ɗin da zai fito nan gaba. Kai dai mai sauraro ka gyara zama domin jin wannan takaitaccen shiri namu da muke ɗauke da shi a yanzu. Amma idan ya kasance wannan ne shigowarka channel ɗin nan, ka danna mana alamar subscribing, sannan kuma kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun sababbin shirye-shiryenmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode. Jaruma Rahama Sadau dama tun da can ta ce ba talauci ne kawo ta masana'antar Kannywood ba. Dama mai sauraro, idan za ka sako jarumai mata na Kannywood sai ka sako Rahama Sadau a cikin waɗanda ta fi kowa kuɗi a masana'antar mata a Kannywood. Domin kuwa Rahama Sadau ta taka rawar gani a fim ɗin Kannywood, amma kuma sai gashi yanzu za ta taka rawar gani a wani shahararren fim ɗin Indiya da zai fito a 2022. Kai dai mai sauraro, a koda yaushe ya kasance da wannan tasha tamu mai albarka wacce za ta dinga kawo muku shirye-shirye masu daɗi a koda yaushe. Mun gode da ziyartar wannan tasha tamu mai albarka wacce za mu dinga kawo muku shirye-shirye masu daɗi a koda yaushe. Amma idan ya kasance ka danna mana alamar subscribing, sannan kuma ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa. Mun gode da ziyartar.